Barkanmu da sake kasancewa da BS News Hausa. Za ku ji cewa tsoro ko tausayi ba za ka bani ba, kai ka ce sai ka yi shugabancin ƙasa. Akande ya faɗa Buhari a gabansa. Mai sauraro kada ka manta labarin kai tsaye yana zuwar muku ne daga www.bsnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Shugaban jam'iyyar APC na farko ya bayyana Buhari cewa zaman lafiya 'yan Najeriya ke so. Sannan ya ƙara da cewa kowa na zargin Buhari kuma ana ɗaura masa laifi saboda shine shugaba. Gwamnatoci, sanatoci, sarakuna, gargajiya da manyan 'yan siyasa sun halarci taron. Tsohon shugaban jam'iyyar All Progressive Congress na APC CIP-BC Akande ya bayyana wa shugaba Muhammadu Buhari dalilin da ya sa bai tausayinsa a bisa tattakar da 'yan Najeriya ke yi kan rashin tsaro. Tun bayan hawan shugaba Buhari kan karagar mulki a shekarar 2015, matsalar tsaro a Najeriya ya tashi da yaƙi da Boko Haram zuwa rikicin makiyaya da manoma. Yanzu kuma garkuwa da mutane. BC Akande a gaban shugaba Buhari yau a Lagos ya bayyana masa shi ya nemi zama shugaban ƙasa, saboda haka ya magance matsalar. Akande ya yi jawabi ne yayin bikin ƙaddamar da littafin rayuwarsa da ke gudana jiya Alhamis na 9 ga watan Disamba shekarar 2021 a Eco Hotel and Suites Victoria Island, Lagos. Rahotannin kamar yadda rahoton Bengat ya rawaito. Sannan akan dai kaya da cewa mun san kana son kasar, amma muna son zaman lafiya a kasar nan, kuma muna son ci gaba. Muna zagin ka kan komai da ke faruwa da kasar. Shin kana da wani labari ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku? Za ku iya turo mana sako a kan pofox7@gmail.com. Za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi a duniya. Kamar yadda ya ƙara da cewa mun san mu macuta ne kuma laifinmu ne, amma muna ɗaura maka, ba na tausayinka saboda kai ka nemi aikin. Manyan mutanen da suka halarta waɗanda ke hallara a taron sun hada da jagoran APC Bola Ahmed Tinubu, gwamnan jihar Osun Adebuga Oyatalo da kakakin majalisar Lagos Mudashiru Obasa. Haka zalika akwai tsohon gwamnan Ogun Ben Daniel da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da kuma gwamnan jihar Yobe mai Malam Buni, gwamnan jihar Ogun da kuma Dafo Abiyaladin. Shan labarin kenan da ya zo muku daga www.bsnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka yi kokari ka danna mana following. Idan kuma YouTube kake kallo, ka yi kokari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.